Labaran ne yaɗi mai karanta a baki abun dumi daga alƙalin dumi kanin BBC daga babban birnin tarayyar Ato bakwai bisa buka da ke cikin jihar nan. Jiya ta wuce saurayi bugu da huri kamtsa da tika ya gada harta. Soni idanu da dangwara da hagaga da kururuwa da kuwa sun waje ga wanda ya shaka shi. Yau 20 bugu ga watan haduwa wanda ya cinta gujja ga watan durkushewa. Amma kamun mu ƙara baku labaran namu ya kamata ku riwa nan gefen wayar ku danna follow tare da dangwala like yadda za ku ci gaba da sabon labaran mu yadda ya kamata. Ajiya Ladi dandan masa ta gargadi ga aduwa nan da bata da suga to ga to kai ta asibiti yan suro domin a mata allurar magi da gihiri a duk lokacin da kuli ya sawwaka. Kimanin biredi 777 ne suka riga mu gidan gaskiya akan wata ambaliyar ruwan dangi ta malalu amma da je bambita da litum da ke babban birnin tare da madara. Amma gangato mu sonka da buluma ai musu jinaza bakkiyar labata kamar da Allah bin kushi tattana da. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya wa Dawuda nono rasu akan wani kazamin hadarin damu da suka samu akan babban titin Ƙwarya. Dawuda nono da sun samu wannan kazamin hadarin damu ne akan babban titin Ƙwarya inda suka ci karo da tirelan ludayi. Ruwa masu agajin gauga sun kawo nasu agajin amma har da su kaddara ta riga ta rutsa da su. Shak alaran ma harshe ya musu addu'a kwaddar da hadiya ya kuruki Allah ya kare ku da kuna aya da kama da ciwon rashin lafiya mutum suga. Domin duk kunun da ya kama da ciwon rashin lafiya mutum suga to ba ma ni ya kwanta a gadon hanji.